Na ɗaya na tsaya na yi lissafi. Yawanci waɗanda ba musulmi ba su zaɓen jami'anmu. Yawanci. Saboda haka me yasa zan ba su mataimaki? Na yi lissafi za mu iya cin zaɓen ba tare da mun ba su ba. Na ɗaya kenan. Wannan siyasa ne, so kake ka ci zaɓe. Kana neman mutanen da za su zaɓe ka. Mun tsaya mun duba tun da aka fara demokradiyyar mun duba inda muke cin zaɓe da inda ba ma ci. Mun yi wannan lissafin a siyasance kenan. Amma na biyu abinda muka so mu nuna, kuma cikin shekara 4 na alhamdulillahi mun nuna, shine gwamnati wanda gwamna musulmi ne, mataimakiyar gwamna musulmi ne, SSG musulmi, chief of staff musulmi, kwamishinan kuɗi musulmi, ba zai cuci Krista ba a Kaduna. Kuma duk inda muka je muna gaya musu cewa haka ne. Duk saman gwamnatinmu musulmi ne, amma akwai Christian guda ɗaya a jihar Kaduna da zai fito ya ce an zalunce shi ba a ba shi hakkinsa ba. Akwai gundumar da ba mu gyara makaranta ba, akwai gundumar da ba mu yi asibiti ba, akwai inda ba mu je mun yi hanyoyi ba, akwai inda ba mu taimaki manoma ba, ko sun zaɓe mu ko ba su zaɓe mu ba. Mun ba kuwa hakkinsu. Of course, Kubau sun fi zaɓen mu, saboda haka zan je Kubau in ɗan ƙara musu wani abu. Ko domin sun zaɓe mu, abinda zan ba Jaba zan ƙara ma Kubau, tunda Jaba ba su zaɓe mu ba, amma mun ba su hakkinsu. Kuma abinda ku limamai da ulama kuka koya mana kenan. Shugabancin musulunci na adalci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ya zauna da wayanda ba musulmi ba, da Yahudawa, da Kirista, da wayanda ma kafirai ne, amma suna ce mishi amin don yi musu adalci. Sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, Ali, dukkansu sun yi musu adalci. Ba wanda zai ce don shi ba musulmi ba ne an take hakkinsa, sai dai dama wanda ya fi son ka za ka ɗan ƙara mishi, amma ba za ka ɗauki hakkin wani ba. Kullum ina tambayar su, ko da muka je muna kamfen wannan zaɓen, suka ce kaza in ce gaskiya ne, muna neman wanda za su yi aiki ne, ba mu duba addinin. Of course muna duba addini, amma ba zan faɗa haka ba. Amma abin da nake tambaya, wa aka zalunta? Ka tashi ka gaya mana in gwamnatin nan ta zalunce ka. Ba ansa. Sai dai kawai ka ce da ka saba iskanci, ka saba kashe mutane, mun taka ma burki, ko ka saba rufe hanya, mun ce in kai haka ga abin da zai biyo baya, kuma ka san za mu yi. Abin da muka yi kenan shekara 4 nan, da ni da abokan aikina. Kuma abin da muka sake nunawa kenan tun da Sanata Ubasani da Dr. Ji Sabo Albar sun sake cin zaɓensu, duk da taron dangin addini da aka yi mana. Kuma ku malaman da ke nan da limamai, ku kuka yi aikin, ba ma 'yan siyasan ba. 'Yan siyasan cutanmu suka yi, wallahi ku ne. Kuma shi da Sanata Ubasani ya san haka, mun sani. Mun san waɗanda suka karɓi kuɗi ranar zaɓe suka kashe wayan suka kwanta gida ba su ma fito ba. Amma mun san 'yan agaji da suka je su ne polling unit agents, wayanda muka biya su je su kare ƙuri'an ba su fito ba, sai 'yan agaji. Saboda haka mun sani, kuma mun gode, Allah ya saka muku da alheri. Kuma yadda kuka jajirce kuka ba mu goyon baya, don Allah don Annabi ina roƙonku ku ƙara jajircewa domin a ba Sanata Ubasani goyon baya. In ya gama wannan shekara 4 ya sake, sannan mu ci gaba, mu nuna ma mutane cewa shugabancin musulunci bai nuna bambanci, amma baya son izgili, baya son rashin mutunci. Abinda kawai muke so mu nuna kenan. Kuma mun fara, amma ba a gama ba. Sai an kaman shekara 20 ana haka, sai kowa ya gane.
saboda ka bayan uba ya gama ya sake 16 ko sai a sake wani shekara 24 sai kowa ya ce oke mun gane mun san matsayinmu kuma mun san musulmin nan ba za su cuce mu ba shikenan sai ga an zauna lafiya. Wallahi tallahi abinda muka fara tsari kenan tunda muka fito muna neman shugabancin nan, kuma da taimakon Allah da addu'o'inku da jajircewanku muna kan hanya. Allah ya saka muku da alheri. Now, an yi maganganu da yawa kan gwamnatin tarayya. Gaskiya ne abinda Professor Akintola ya faɗa, mu muka yi shawara, mu gwamnonin Arewa APC, muka ce mulki ya koma kudu. Domin alƙawarin da aka yi kenan, alƙawarin baki ne. Amma alƙawari ko na baki ko na rubuce, Allah ya sani. Da muka ga wasu suna kulle-kulle cewa mulki ya tsaya Arewa, muka ce ba mu yadda ba. Mu ba haka muke ba. Mu musulmi ne, mu mutanen Arewa ne, muna da al'adunmu, ba za mu yi alƙawari ko cikin duhu ba ne mu dawo mu ce ba a yi ba. Muka ce ba mu yadda ba. Mataki na farko kenan. Mataki na biyu, da aka yadda da haka ko kuma suka gaba sarki sai Allah suka bari, mu muka tsaya cikinmu muka tsaya muka ce to waye in muka zaɓe shi na farko yana da ƙarfin ya ci zaɓe, na biyu za mu fara maganin siyasan addini da ƙabilanci a ƙasar nan. Muka yi shawara muka ce Asiwaju za mu yi. Lokacin da muka yi shawara za mu bi Asiwaju, ni ban shiri da shi, muna faɗa. Amma Professor Akintola ya zo da shugabanninsu daga Lagos, suka ce ga tunaninsu suna so idan mulki ya dawo kudu, tunda mun tsaya mun ce mulki ya dawo kudu, sun ji daɗin haka. Su Yarabawa na Southwest suna da matsala. Musulminsu in ya fito zai nemi shugabanci sai a ce ba dama ya nema domin ba zai ci zaɓe ba. Ba zai ci zaɓe ba don dole sai Kirista daga Southwest ne zai iya fitowa ya nemi shugabancin Najeriya don a ɗauki musulmi daga Arewa ya zama Vice President. Suka ce tun Abiola ba a sake yi ba. Suna son haka. Na ce to ku je ku kawo mana wanda za mu bi. Ya ce Asiwaju, na ce ba ma shiri da shi. Ya ce ku shirya don addinin musulunci. Na ce za mu shirya. To muka fito aka yi haka, Asiwaju ya samu tiket ɗin. Kuma da ya samu mun san ba yadda zai yi. Babu yadda zai yi in ya samu tiket dole ya ɗauki musulmi mataimakinsa. In ba haka ba zai ci zaɓe ba. Kamar yadda na ce siyasa sai ka tsaya kayan lissafinka, ba wani maganan tunanin haka. To Allah subhanahu wata'ala ya ga zuciyarmu, kuma wallahi mu da muka tsaya muka yi haka, wallahi ba don kanmu muka yi ba. Ni dai na san ni da gwamnan Zamfara Bello Matawalle ba don muna son wani abu muka yi ba. Kila sauran suna son wani abu, amma wallahi ni da Bello Matawalle mun ce kawai a yi haka don a yi maganin wannan matsalan na addini. Sannan musulmin Southwest su ma mu ba su sense of belonging, su shugabancin nan. To Allah, duk da taron dangin da aka yi, duk da addini da aka yi amfani da shi, Allah ya ba Asiwaju nasara. Abinda muka samu muka yi a Kaduna yanzu an yi shi a ƙasa gaba daya. Babu wani makaryaci da zai zo ya ce zai fito ya ce shi zai yi siyasa na Kiristanci ya ci zaɓe. Peter Obi ya yi ga inda yake. An yi maganin wannan, dole suka yi shiru.
tun da Asiwaju ya ci zaɓe kan tsit. To da haka ne za a samu zaman lafiya a ƙasar nan. To shi ma ka gani aka sake aka ƙara sai komi sai ya wallahi abinda muka yi kenan. Kuma ni da wasu daga cikinmu mu a ganinmu mun gama aikin. Asiwaju ya ci zaɓe mun gama aiki. Roƙon da muke muku shine a yi masa addu'a. Ya samu mutane na kirki ya aiki da su. Duk maganganun da ake mukami wannan ko wannan a bani wannan ko wannan, addu'a na ɗaya ne. Allah ya mana zaɓin alheri. Kuma a taimake mu da wannan addu'a. Ni ba na son wani mukami. Abinda zan so in koma, in huta, in gama karatuna. Sannan yadda uba ya ta ‘yan buga-buga ya tara kuɗi, ni ina kallon shi, ni ma in ɗan samu nawa. Ko ba haka ba? To amma Allah ya zaɓin alheri. Idan Asiwaju ya neme ni ya ce mu yi aiki tare, kuma na ga cewa aikin zai taimake shi, zai taimaki ƙasa, ba zan ƙi ba. Amma ni ban iya neman aiki ba. Tunda na gama NYC na nemi aiki sau ɗaya a rayuwa na, ban taɓa neman aiki ba. Sai dai aikin ya neme ni. Saboda haka Allah ya mana zaɓin alheri. Na gode da aka yi min wannan walima. Ina fata in Allah ya ba mu rai da lafiya, shekara 8 masu zuwa za mu